Hannu da zakin fata. Sanne alwani yan malam. Mai daraja da mahibba. Mai hankali da lura yalwa mata alhaji. Sanne alwani yan malam. Kai diyar malam yalwa wadda ta fi gaban yara. Ministoci sun taho samarci take su. Kwamandin ne sun taho samarci take su. Sarakai ma sun taho samarci take su. Kai. Kwamammuwa sun taho samarci take su. Hakwami. Linda kwame bale shi soyar wata soshi. Linda kwame wa banda rogon wannan shi sai ta bin kugu dai wata yawan kamun mara. Sai koyelu sai yawan kunna sigari. Diyan malam yalwa ba ta so sai alhaji sanne yalwa diyan malam. Ba ta so sai alhaji ko ga alhaji na garinmu. Muhammadu Bado dan Salaji kan kosa wanda Allah ya bashi ga kuɗi kuma ga ilimi gashi ya zama alhaji duniya na hannun shi lahira na hannun shi sanne yarwadiyan malam. Wanda duk zai tafi luma zan yi sako domin shi kwaga yalwa shi gaishe ta. Wanda duk ya sai luma bai ga yarwadiyan malam kwashi ce ya sai luma ya bi dai gonakinsa can wajen dirga da kan ya sanne yarwadiyan malam. Dan cikin dajin loma dan filani na kiwo ya ga yalwa diyar malam. Na ji ya busa sarewa shina toro tutututuro tori tututu. Ya ce yalwa ta nego he yalwa na hoki. Ya ce yalwa silin yawa watalun da ya kundu. He yalwa aboka ta diyan ba a talota. Ya ce Yalwa walata haka ne. ga dare kyawu ta yi siriri yalwa ba ta dokar sallah ba ba ta daga ruwa ba koran wanka na sanne yalwa diyan malam. Yalwa ki zamne ki huta hankalin yalwa ya kwanta ta yi aure mai kyawu yalwa dan ba ta aiki. Ba ta sussuka bale sai kai kai ba Haka ne. ba ta daka ba yalwa balle sai rera. Na'am.